Najeriya ƙasa ta ce. Arewa, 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 arewa. Najeriya ƙasa ta, yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Najeriya ƙasa ta, yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Najeriya ƙasa ta, yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Najeriya ƙasa ta, yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Ya yanayin yau mutane ko babu gwamnatin ne. Najeriya ƙasa ta, Kullum muna a zaune ba aiki a yau hakan ne. arewa a yau muna ta kuka. Tilas mu toshe kunne ga wasu nan suna ta sane. Najeriya ƙasa ta, Ya zami yoni 'yan arewa ga lokaci yana kurewa. arewa a yau muna ta kuka. Najeriya ƙasa ta yau rusa tana kiran mutane ku taho wayo ni gwamnati na. Najeriya ƙasa ta, yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Ni yanzu zan bayani a gurin manyan mu masu taki. Najeriya ƙasa ta, Kullum ana taɓa mu amma su sun karfa baki. arewa a yau muna ta kuka. Ka zama soja ko ɗan sanda dangi suna ta ɗoki. Najeriya ƙasa ta, Amma abin da sun kai mana yau sai mun haɗa da sake. arewa a yau muna ta kuka. Yau Zaharaddin Basiri na zo zan furta baituka na kuka ga 'yan arewa. Najeriya ƙasa ta, yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. To ni ga batuna yau zan yi akan arewa. Najeriya ƙasa ta, A yau Allah mu 'yan arewa. arewa a yau muna ta kuka. Allah ka san abin da ke faruwa nan cikin arewa. Najeriya ƙasa ta, Yau rusa min yunkuru ku ne dai 'yan arewa. arewa a yau muna ta kuka. Komai mun bar wa Allah, komai mun bar wa Allah. Allah, Najeriya ƙasa ta, yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. ta'addanci yayyawa kai balle ma cikin arewa. Najeriya ƙasa ta, Tsaro yayi karanci kai balle cikin arewa. arewa a yau muna ta kuka. Rashin aiki yayyawa kai balle ma cikin arewa. Najeriya ƙasa ta, Mahukunta mu muna kira dan Allah fa ku duba arewa. arewa a yau muna ta kuka. Awwal ke baitika lakabi era na yau ga kasata. Allah, Najeriya ƙasa ta, yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Najeriya ƙasata, wayyo Allah ƙasata. Kan yi kuka akan lamarin ƙasata. Na kanka
bacci na rashin kishi a ƙasata. Arewa na hawaye ba mai sharanta kuka. Hukuntan ƙasata sun kwashe kuɗin ƙasata, sun bar mu hoti ba wani gata. Najeriya ƙasata yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. To Allah kana ji ka masani ne na komai. Allah yanda kaiwa Fir'auna da ƴan kan zaginai. Allah yanda kaiwa Karuna da arziki nai. Kai musu haka ilahu duk wanda ya lalata komai. Allah ba dabara gare mu ba ma da komai. Bayin ka ne mu gare ka mimmi ka komai. Lamuran kasar mu gare ka mimmi ka komai. Sadiku Eran na kenan a waƙar ƙasata. Najeriya ƙasata yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Ya Allah ka sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Najeriya ƙasata Kai mana maganin masu samfa a yau ba su rushe 'yan arewa. 'yan arewa a yau muna ta kuka. Masifu sun yawa duk ta'addanci yau dai yana arewa. Najeriya ƙasata Yara na zama marayu har mata ake kashewa. 'yan arewa a yau muna ta kuka. Allah yau muna ta kuka, kai mana maganin masifu Allah. Najeriya ƙasata yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Yau fa shiru gare mu babu, tun da fa yau ana kashe mu. Najeriya ƙasata Tsada yau tana kasar mu, balle ma a ce arewar. 'yan arewa a yau muna ta kuka. Tsadar kaya bayaninka yau dai cikin arewar mu. Najeriya ƙasata Mun sakire saman kama ganyewa zai ceto arewar mu. 'yan arewa a yau muna ta kuka. Shado lakabi na waka Allah kare 'yan arewa Allah. Najeriya ƙasata yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Kasa ta ita ce a ba alfahari na, kama na ce arewa ta zan fita gudina. My name ina Zikebo, ki bani canza suna, ina shugabanni karbi korafina. Arewa ta mu ce da ni da ku mu nuna, ana batu na kishi dumar da shi ya zauna. Mu ma muna da yanci a yau mu zo mu nuna, ana ta karkashe mu ku nuna ba amana. Aya mu bai wa tsoro sai saukuwa mu tauna, mu daina nuna tsoro sai gaskiya mu furta. A yau kasar mu ce ma ake kira da tarkace, mutan cikin ta kowa yana zama a karkace. Ku dinka taimako man ku fudda mu a kunci, fama da kidnapping yunwa rahin abinci. Ga yanzu ilimin ma yana cikin karanci. To gwamnatin arewa da shugaban kasar mu haɗa kawunan mu yaƙi makiyan mu. Duk wanda baya so ma ya hangi ci gaban mu. Yau rusa ta yi shiri tsaf da ci gaban kasar mu. Arewa ta mu ce mu haɗa kawunan mu. Ya zike ne fa mu haɗa kawunan mu. Najeriya ƙasata yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Wayyo mutan arewa mu ne fa ke yawan kashewa. Najeriya ƙasata Zalunci ba kamar arewa, kidnapping ba kamar arewa. 'yan arewa a yau muna ta kuka. Kalibam ya tayi sai arewa, nishaɗi babu a arewa. Najeriya ƙasata Harkar lafiya har da noma akwai daga su cikin arewa. 'yan arewa a yau muna ta kuka. A yau rusa ce ta yo dandazo, muna
ina so duba 'yan arewa. Najeriya ƙasa ta yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Kiran da rusa yau take yi ga al'ummar cikin arewa. Najeriya ƙasa ta. Farga duk sai mu tashi mu gane damuwar arewa. 'Yan arewa a yau muna ta kuka. Malamai muna kiran ku har da sarakunan cikin arewa. Najeriya ƙasa ta. Kiran mu gare ku duk ku gane ku dubo lamarin arewa. 'Yan arewa a yau muna ta kuka. Ji Yusuf ne yake bai cikan Allah ga 'yan arewa. Najeriya ƙasa ta yanki na arewa na ta mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Ana fage na maulid sai ban kawai kake ji, yan uwa abokai dangi kuka suke yi, jikanki ya mutu wani babansa ya yi rauni, mata gudu suke har da maza suna ta tari, wurin fa yayi duhu wasu a ciki suna ta motsi, bayan miki kaɗan sai ɗan taimako kake ji, suna fagen aiki sai ban kawai suke ji, an ƙara wulwulowa domin a kar su tare, burinsu su nufin su kashe mutan arewa, yan Naija da Hausa nake magana, suna na oji ne, arewa muna faman koke, manyan muna doke, yan matan su kullu a kwakwashe, su ko suna doke. Najeriya ƙasa ta yanki na arewa na ta mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Najeriya ƙasa ta yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Najeriya ƙasa ta yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa. Najeriya ƙasa ta yanki na arewa na ta kuka. Mahukunta sai ku sake duban lamarin da ya shafi 'yan arewa.